Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban musamman wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tunda ba tabbas kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid za ta barje gumi da kungiyar kwallon gaba ta AC Milan. Za mu dubi wannan kara kware da gaske a gasar da cin kofin zakaru kafin kuma mu dangana sauran jerin wasanni da za a fafata. Tunda Liverpool ma a filin wasan ta na Anfield za ta tunkari kungiyar kwallon gaba ta LIVER-LEVERKUSEN, yayin da a gefe guda Manchester City za ta kai ziyara birnin Lisbon ta kasar Portugal, za ta tunkari sabon mai horis da 'yan wasan Manchester United a daidai lokacin da yake kokarin kammala bankwana da kungiyarsa ta Sporting. A sansanin kungiyar kwallon gaba ta Arsenal babu wasa a gasar cin kofin zakaru kwarai da gaske a wannan mataki, amma bayanin da zan tabbatar maka da shi shine tabbas akwai gagarumin bayani da yake fitowa daga sansanin kungiyar ta Arsenal, saboda ya tabbata cewa babban daraktan kungiyar EDU ya ajiye aikinsa a cikin sansanin kungiyar kwallon gaba ta Arsenal. Za mu kama ka waɗannan bayanai kwarai da gaske a wannan mataki. Birnin Barcelona akwai bayanai kwarai da gaske, ga inda a sansanin Manchester United da Chelsea duk dai ba a bar su a baya ba. Duk da cewa babu wasanni a gasar cin kofin gajiyayyu ko na kasasu, amma jerin kungiyoyin guda biyu akwai bayanai kwarai da gaske akan su a wannan mataki da ake. Amma a wannan mataki kafin mu dangana gasar cin kofin zakaru dole mu mika sakon godiya tare da sakon taya murna wa jerin mutane daban-daban kwarai da gaske a wannan shafi. Sosai ma kuwa. Bangaren godiya dai Babangida da shi kadai zamu godiya, dan yanzu ni ban ma san me zan ci akan sa ba ko na minti guda gaskiya. Baya gajiya ko na minti guda, kawai sakonni ke turuwa, sai dai mu ce muna godiya 100% Babangida Dida na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kuma Allah ya baka lafiya dan ka tabbatar min da cewa kwarai da gaske mura ya kama ka, muryan kama baya fita, to Allah ya baka lafiya, Allah ya saka murmuri cikin hanzari, Allah kuma ya da kai kan ganyen ka, kuma muna godiya 100% da kokarin da kake kullum baka gajiya ko na minti guda. To a gefe guda idan muka ajiye wannan, dole mu taya wato Kabiru direban trailer na kungiyar kwallon gaba ta Arsenal murna, wanda shi ma ba sahun Jamilu Lukoro na kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid tabbas ya tabbatar min da cewa an samu karuwa a sansanin sa, kuma an samu mace kamar da ya gaya min. To mun addu'a Allah ya raya wannan yarinya, Allah ya mata albarka, Allah kuma ya ɗayyaba, shine addu'a a wannan mataki a cikin sansanin gidan shi Kabiru direban trailer na kungiyar kwallon gaba ta Arsenal, ko shakka babu. Shi ma Jamilu Lukoro ya tabbatar min da cewa ya saka yarasa suna Ilyas kwarai da gaske. To muna addu'a Allah ya raya su gaba daya, shine addu'a mu kai a wannan mataki. Allah ya raya su, Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah kuma ya ɗayyaba su gaba ki daya, Allah ya musu albarka, shine addu'a mu a wannan mataki. Allah ya kare su daga sharrin koma menene a duniyar nan gaba ki daya, Allah kuma ya sa su aljanna duka, shine addu'an mu gabaki daya, tare da su da mu gabaki daya, shine addu'an mu a wannan mataki kwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Muna taya ku murna Jamilu Lukuro da kai da Kabiru direban trailer na kungiyar kwallon gaba ta Arsenal. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki mu makale da kungiyar Jamilu Lukuro, dan tabbas yanzu na gaya maka magoya bayan Barcelona kwarin gwiwa ya kai matakin da shugaban magoya bayan Barcelona ba na zo same ni ce mun ka gane wannan sarauniyar da ake magana, yawa in za su sayar muna da sha'awar za mu sayi ta, in za su sayar su mana magana a ɗaga ta, yawa a mata farashi kawai mu saya. Nace to ni dai ni ne jami'in ta, amma ban isa in sayar da ita ni kadai ba, in ta yi shiga haruna zan je in samu hukunta ne, je musu ga tai in an kawo. Yawa idan kuma ita ma za ta mika sako wa kungiyar ta yau mu ji cewa tana son barin kungiyar da duk zamu gana da ita. Yawa sarauniyar Madrid ba akwai tai daga birnin Barcelona, ba na ya kawo tai. Yawa za mu gana da ke mu gani shin yare ne ka Jamilu da Koro za a sai kwantiragin ka, shine abin da kawai zan gaya ma wannan mataki. Kai kwarin gwiwa kwallo yana da hatsari ga maka, wallahi in kungiyar ka tana nasara ba abin da ba za ka iya yi ba, shine kawai abin da zan gaya maka. Amma dai mu ajiye wannan a gefe a wannan mataki, mun ɗan leka shafin saye da sayarwa magoya baya ne a shafin kurra kwarai da gaske. Ina so wannan muhawaran yanzu mu ware wani bangare wanda za a dinga tafkata kwarai da gaske, abin da nake so muke na. Amma kafin sannan mu dangana gasar cin kofin zakaru malam, kungiyar da ke rike da kambun gasar cin kofin zakaru, kungiyar da a tarihin gasar cin kofin zakaru babu wanda ya kai ta lashe wannan gasa baki daya. Kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid za ta da fagen daga a wannan kara, za ta karba kuncin kungiyar kwallon gaba ta AC Milan a birnin Madrid din ta kasar wato Spaniya, inda za su fafata wannan wasa a filin wasa na Santiago Bernabeu da kungiyar kwallon gaba ta Real Madrid. To Real Madrid dai a wannan mataki ta kwashi shafe kusan kwanaki 10 za a ce bata buga wasa ba, dan lokaci na karshe da ta murza wasa shine ranar Asabar din can baya, lokacin da kungiyar kwallon gaba ta Barcelona ta jijjige ta da ci 4-0 a filin wasa na wato Santiago Bernabeu. Tun wannan lokaci
sun yi hutun mako guda, ya kamata a ce sun tunkari Valencia a ƙarshen makon da ya gabata, amma wasan bai bugu ba sakamakon ibtila'in da ya faru a can birnin Valencia ta ƙasar wato Spaniya, inda aka yi ambaliyar ruwa kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Real Madrid ya zama na cewar wasan an ɗage shi sakamakon wannan ambaliya na ruwa da ya gudana a wannan birni. To yanzu dai gashi za su da fagen daga, wanda lokaci na ƙarshe da suka tunkari wata ƙungiya a gasar cin kofin zakaru shine karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, ko in ce da Borussia Dortmund afuwan. Lokacin sun dawo kan ganiyansu ne a karawa da Borussia Dortmund, sun doke ta bayan gwagwarmaya da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille kafin hutun wasannin ƙasashe. To a wannan bangare zan iya ce maka karawar Real Madrid da AC Milan zai kayatar. Ƙwarai kuwa, saboda duka jerin ƙungiyoyin guda biyu akwai abin da suke hari. Musamman ma ita Real Madrid, wanda tana kokari na ganin ta mai da martani daga wannan duka da ta sha a hannun kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tare da ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin zakaru. Dan wannan gasan ka sani in ka kuskura ka kwafsa, zaka ga kwafsi kai tsaye, in ga maka zaka ga ka kwafsa. To shi yasa kowa yana fafutukar neman daukan maki, dole ne kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Carlo Ancelotti su sauya abubuwa kai tsaye domin ganin cewa sun kwashi maki a wannan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid an bayyana cewa a sansanin atisayen Real Madrid a wannan mako da ya gabata da kuma wanda muka kama, an bayyana cewa a sansanin atisaye fa ya sauya gaskiya, ya dauki dimi saboda ya nuna bacin ransa dangane da abubuwan da suka faru a cikin kungiyar, yayi hayaniya sosai wa 'yan wasa, yana musu ihu na su gyara kurakure, kuma ya zama na cewa a daidai lokacin da mutum ya tafka kuskure a nan yake tsayar da wasa ya gyara masa kuskurensa. Har ma da ɗansa David Ancelotti an bayyana cewa tare suka taka tare da waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya, mai horaswan da mataimakinsa wato ɗansa tare da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid babu wani sauki ko na minti guda. Yawa, dan an bayyana cewa Carlo Ancelotti ya riga ya gano menene matsala, kuma ya bayyana cewa ko kaɗan baya jin daɗin rashin taka rawa da ƙungiyar ta Real Madrid take la'akari da irin abin da ya faru ga kan wasan da ta gabata. To an bayyana cewa yanzu hankalin Carlo Ancelotti ya karkata akan yin da zai shawo kan waɗannan lamura, wanda bayanai sun nuna cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka dame shi shine ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan an bayyana cewa a lissafin da suka suma a sansanin kungiyar sun gano cewa Kylian Mbappe baya tallafawa wajen kungiyar ta Real Madrid da ta gida, wanda hakan ana ganin yana ƙara kawo rashin daidaito a cikin sansanin kungiyar ta Real Madrid, wanda an bayyana cewa alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar a wasan hamayya na El Clasico dan wasa Kylian Mbappe gudun kilomita 8 kawai. Gabaki ɗaya irin abun da yake nan a wannan wasa, duk abin da ya gudun kilomita 8 kawai. To kilomita 8 kan aiko ni ina zo na ɗakin nan ma zan kilomita 8 cikin kwanciyar hankali. Gaskiya ya kasa. Kwarai da gaskiya ga za ka ga suna kilomita 20 da irin su Valverde kan za ga 30 ma wani lokaci, saboda shi ka san ba tsayawa. To amma ba Kylian Mbappe bane shi kadai. Maganar gaskiya har da Vini su biyu ne ba sa koma su tare gida ko na minti guda, dan ba zan manta ba karawa da Lille din nan saura minti 3 Bellingham mai hauka, tsabaragen ransa ya ɓaci yanayin yadda shi Mbappe da Vini suke masa shirme, zai zo ya gaba gwagwarmai a samu ƙwallo su je su kashe ƙwallon cikin kwanciyar hankali kuma cikin 'yan ƙananan lokaci. Ranar saura iris Jude Bellingham mai hauka, billahi lazi. To dole ne sai sun san yadda za su shawo kan waɗannan lamura, kuma matsalar shine sun yi yawa ne 'yan wasan da a ce mutum ɗaya ne da sauki za a iya shawo kan wannan kai tsaye, amma dai duk ba wannan ba yanzu. Dole ne Madrid kawai ta san yadda za ta shawo kan lamura a wannan kara ta ɗauki maki, shine kawai abin da ya kamata. Dan an bayyana cewa dama hankalin kungiyar yanzu ya karkata akan yadda za ta da kan ganiyanta, musamman bayan wannan duka da kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta mata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To a wannan mataki kungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan dai to abin da sauki gaskiya, amma dai Madrid a bangaren ta kwashi maki 6 a wasannin ta guda 3 da suka da ta fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma za ta yi addu'an ta dora daga inda ta tsaya a karawa da AC Milan, wanda AC Milan gwagwarmaya suke tashi faɗi gabas da yamma, kudu da arewa a gasar ta cin kofin zakaru. Ina ganin nasara ɗaya kacal suka samu, kwarai ku da gaske nasarar su guda ɗaya ne kacal a wannan gasa na cin kofin zakaru. To yanzu dai mun sani an riga an kammala dukkan wata hayaniya da ta shafi maganar kyautar Ballon d'Or kai tsaye. Vini Junior a wannan wasan zai so ya nuna wa duniya cewa kwarai da gaske dan wasa ne shi, wanda wannan abu da aka yi ya riga da ya wuce, yana so ya ƙara jaddada wa duniya cewa shi dan wasa ne mai ɗauke da abu kaza zai so ya taka rawa a wannan karawa, zai so ya tunatar da duniya nagartarsa da kuma iyawansa tare da ƙwarewarsa a duniyar ƙwallon kafa. Dan wasan an bayyana cewa dole ne yanzu hankalinsa ya karkata akan yadda za a yi dawo filin wasa, saboda ya kulle bakin masu surutu, ya zama da cewa mutane da suke hayaniya, waɗanda suke ganin kamar hukuncin da aka yanke na hana shi kyautar Ballon d'Or an yi daidai, ya mayar musu da martani. Shine abin da dan wasan zai hari a wannan mataki.
tun daga shi mai horis da yan wasan Real Madrid din Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a wannan mataki ko kadan Vini Junior bai damu ba, yanda aka san shi a sansanin atisayi haka yake a wannan wasa. Kuma an bayyana cewa dan wasan a halin yanzu hankalinsa ya fi karkata akan abubuwan da suke faruwa ma a birnin wato Valencia ta kasar Spain, saboda shi ma yana cikin takaici kamar da rahotannin suka tabbatar. An bayyana cewa dai dan wasan a halin yanzu a cewar Carlo Ancelotti ya yi atisaye daidai kamar yadda kowa kuma ya kagu ya zama da cewa ya tunkari kungiyar kwallon gaba ta AC Milan. Ni dai na ga muku kar ku dauki fushin da ba na AC Milan ba ku ba su, in kuka ci zarafin AC Milan ba ku kyauta ba, ku lallaba AC Milan. Yawa dama in ka lura zaka ga kungiyar nan yawancin ta tsofi ne suke goyon bayan ta, kar ku kashe mutane dala da annabi shine abin da zan ga muku kawai, saboda idan kuka kar tsofin nan ba za mu ji dadi ba. Ku tausaya musu, kar ku dauki laifin da ba nasu ba ku ba su. Ku bari in an dawo gasar La Liga, in kun zo tunkaran Madrid ko Manchester City a gasar cin kofin zakaru sai ku fito da wannan takaicin da fushin abin da ya faru, ku dora musu, amma waɗannan marayu ne. Yawa marayu ne shine kawai abin da zan ga muku. To Carlo Ancelotti ya nuna dattako a wannan matakin, saboda mai horoswa da aka masa tambaya dangane da lashe kyautar fitaccen mai horoswa dai a biki da aka yi na bada kyautar Ballon d'Or, mai horoswan ya bayyana cewa ya ji daɗi kuma tabbas kyautar Ballon d'Or ta riga ta wuce a halin yanzu. Abinda kawai zamu iya yi a wannan mataki a cewar mai horoswan shine mu taya waɗanda suka lashe wannan kyauta murna. Magana ya riga da ya ƙare. Carlo Ancelotti ya gama magana a wannan mataki, tunda naga wannan bayani nake kaga dattijo kenan. Ya riga magana da dattako a cikin wannan bayani kuma an wuce wajen. Dama abin da ya kamata kenan, kada a tsaya ana ta wani ja ko ba ja ni in ja, an riga an bayar an wuce wajen. Shikenan sai a taya waɗanda suka ci murna sai mu ci gaba da tafiya. Shine kawai lissafi yana nan a gaba kwarai da gaske. Rodri kamar yanzu a ɗakin injin yake na asibiti. Dan wasa Vinicius Junior da yake da kafafuwa shine yanzu ya kamata ya ƙara fasata saboda ya ci gaba da takarawa. Farawa daga wannan karawa da AC Milan. Karfa Vini ya je ƙara cin uku ba. Sai aikata kan ransa yanda ya bacin ne je na ga muku shi yasa a tausaya wa tsofin nan, ya ga muku a tausaya tsofin nan, kada ku musu haka. Duk da na ga mugaban ba so da musamman Alhaji Aliyu na mahuta ba mutanen Gombe billahi da zai ce wai babun yan Madrid ya mutu. Wane ne wai Toni Kroos kaji ba, wai ya mutu ko kuma ya hatsari ne wai a wani kauyen da ba network an nemi shi a rasa. Kaji wulakanci dan Allah da Annabi, kai yan Barcelona sun yi baki fa yanzu billahi allazi da ga maka. To bari da mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana. Duk da a sansanin Real Madrid din an bayyana cewa kwarai da gaske akwai damuwa dangane da nagartan tawagar yan wasan kungiyar, musamman yan wasan benci da kungiyar ta Real Madrid take da shi. Dan an bayyana cewa kungiyar ta Real Madrid hankalinta ya karkata yanzu sosai akan bangaren tsaron baya, wanda suna ganin Cefano dan wasan da zai taimaka wa Dani Carvajal yana da matukar amfani tare da Cefano lamba 3 a sansanin kungiyar kamar da bayanai suka nuna. Real Madrid an bayyana cewa tana da shirinta mai kyau a ƙasa na ganin ta ce bano dan wasa Alphonso Davies kamar da ka sani. Kuma an bayyana cewa dan wasan mafarkinsa shine sansanin kungiyar ta Real Madrid. Kuma gashi kungiyar kwallon gaba ta bayan kamar da muka sani ba ta da aniyar sabunta contractin wannan dan wasa. To shi yasa ake ganin da yiwuwar Madrid in ta samu wannan lamba biyu da take bukata, wanda mun san tana zaukin Trent Alexander-Arnold na kungiyar kwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu, za ta hada da Alphonso Davies na kungiyar ta Bayern domin ganin cewa ta kulla wannan bangarori guda biyu, bangaren 2 da 3 a cikin togar ta gabaki daya. Sai dai ta yi fafatukar Cefano dan wasan da zai buga mata 5 ko lamba 4 a sansanin kungiyar saboda yanayin yadda abubuwa suke tafiya a wannan bangare. A halin yanzu Antonio Rudiger ne tare da Militao sai kuma David Alaba da suke iya buga wannan gurbi a cikin togar kungiyar ta Real Madrid. Amma da na kalli waɗannan bayanai na ƙara ci gaba da duba bayanai, sai muka bincika muka gano cewa akwai wani ɗan wasan Madrid, Miguel Gutierrez ba, yana nan a Girona. An manta da shi a wannan kakar saboda ƙungiyar ba ta ƙoƙari. Kakar da ta gabata ko shine Mayan, in ga maka. Wannan hayaniyar da ake na mutum ya shiga tsakiyar fili lamba 3 ya barna anan ya bar duk shi ya musu wannan tsiyar. Amma yanzu riga ta jike, sun ɗauki kansu sun kai gasar cin kofin zakaru ba su shirya buga ta ba. Kaga yadda abubuwa suke tafiya. To Miguel Gutierrez an bayyana cewa har yanzu Real Madrid bata yanke hukuncin shin za ta tafi neman sa ko a'a bane. Saboda an bayyana cewa kungiyar tana da damar ɗauko ɗan wasan ta dawo da shi birnin Madrid akan euro miliyan 8 kacal, saboda dama mallakin ta ne. Ta sayar da shi a lokacin da ta sayar da shi ta saka wannan kuɗin fansa a cikin contractin sa wa ita kadai, na ganin idan har tana bukata to za ta dauke shi. Wanda an bayyana cewa mahukunta a Madrid sun gamsu cewa wannan ɗan wasa ne da kungiyar za ta iya dawo da shi ta yi amfani da shi. Duk ba wannan ba, mu gani a ƙasa kawai. Wallahi na tunanin Manchester United ne ma za su saye shi. Ban yi tunanin za a kulle kasuwan da ta gabata bai je United ba, saboda nagartansa da kuma iyawansa. Gashi yanzu United gwagwarmaya suke na lamba 3, duk da Mazraoui wannan kara da suka yi da Chelsea ya taka rawa.
amma dai a yanzu haka ko a Madrid din sai na dauki Gutierrez din nan ma ban dauki Mendy ko shi ko me sunan ɗayan Sherman nan ma Frank Garcia nan makamma shi wani dan kwallon ya koma Rayo Vallecano sa ne ko Real Valladolid shine daidai shi ba dan kwallon Madrid bane ko na minti ɗaya. Duk a sallami Ferland Mendy a sallami mene Frank Garcia a kawo Gutierrez din da shi da Alphonso Davies. Nan ne kuka shaida tunkarin wasanni ta hanyar da ya dace a matsayin ku na kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da muka sani. Ni na tashi na kallon su Marcelo suna buga Madrid kwallo, na zo na kallon Frank Garcia da ake canja masa kwallo ya taka kan kwallo kashe kanta ma gagara. Allah sauke. Madrid dai abin sai a hankali. Ni dai Madrid na sani da na ga maka abin kawai ka manta. Duk wani dan Madrid da ya san Madrid ya san kawai yanzu an faɗi ba nauyi ne. Abin sai a hankali. Kafin mu je birnin Liverpool, bara mu je shagon Bala Special suya a wannan mataki. Kafin Abba ya zo yi wani hayaniya ce wai sun ci wasa mene. Abdullahi ne dai ka yi yawa ko kuma dauki wannan dan Barcelona da na ka ci ku da yaki ka muku kuma du. Billahi laki. A daidai wannan gabar bara mu karɓi wannan sako. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special suya zaka ci nama mai daɗi kwarai da gaske, sai dai idan baka je ba, amma ko idan ka je kwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewa an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka kwarai da gaske. A shagon Bala Special suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake bukata zaka same shi domin ganin cewa ka samu wannan nama kai aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special suya zaka samu hanta da koda wanda kwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special suya domin ganin cewa ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake bukata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turakiro a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewa ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauki. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matukar amfani wanda kwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewa an kara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 0800 2840 3668. Akwai kuma lambar su na 0800 33 50 6090. Akwai kuma 0700 34 32 1401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turakiro anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewa ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turakiro, ka dangana a anguwar Sarki ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special suya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special suya a wannan mataki da kuma birnin Madrid mu dangana sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool filin wasan ta na Anfield inda za ta tunkari kungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Xavi Alonso mai horas da 'yan wasan kungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen tabbas zai da birnin Liverpool bayan ya murzale da kungiyar ta Liverpool a shekarun da suka gabata. Wanda mun sani tsohon dan wasan dan asalin kasar Spaniya a shekarun da suka gabata ko kuma in ce a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Liverpool tana ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da suka zawarcin sa musamman bayan ba'asin da mai horas wagan club ya bada na ganin ya ajiye aikinsa a cikin sansanin kungiyar a daidai wannan lokaci. Liverpool kungiya ce wanda a wannan kakan tana kan ganiyarta. Bayer Leverkusen ma dai rufin asirinta shine a wannan kakar ta fara cikin kwanciyar hankali kuma tana jan zaranta akan matakin da ya dace. Shi yasa nake tunanin wannan wasa watakila akwai wani bam da ke ajiye a ƙasa, za mu jira mu gani ko zai tashi a wannan kara ko ba zai tashi ba idan kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din da Bayer Leverkusen suka haɗe suka cure a wannan kara. Bayani na gaskiya shine wannan mai horaswa tsohon dan wasan Liverpool ne kwarai da gaske kuma fatacce gwani ne a tsakiyar fili, ya taka rawar gani kwarai da gaske wanda kasuwan da ta gabata ya dangana kungiyar ta Liverpool saboda yana son zama a cikin Bayer Leverkusen ya ci gaba da aiki a wannan kungiya kuma ya ci gaba da inganta kansa tare da ci gaba da koyon wannan aiki na horaswa a wannan mataki da ake gasar cin kofin wato Bundesliga ta kasar Jamus. Kakan da ta gabata sun taka rawar gani, sun lashe gasar cin kofin Bundesliga ba tare da an doke su ba, sun buga sama da wasanni 50 ba tare da rashin nasara ba wanda sai a ƙarshe
suka zo karawansu a gasar cin kofin Europa kungiyar kwallon gaba ta Atalanta dan wasan na Super Eagles ta Nigeria Ademola Lookman mana ya nuna musu cewa ƙaryan ku ya sha ƙarya yawa za ku yi tsayar da za ku yi amma ƙarya ne ku bi ta kan dan Najeriya shine ya ci zarafin su yawa yanzu da kwallaye uku muka yi murna kwarai ku da gaske dan ba karamin jin daɗi ne ba lokacin gaskiya na ji wa Ademola Lookman daɗi kwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata to a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayer Leverkusen ta doke AC Milan Bologna da RB Leipzig wanda hakan ya tukunce Liverpool kai abuwan kaje na dauki nasarar wasu na ba wasu dalar da annabi sai a hankali ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta doke AC Milan Bologna da RB Leipzig a wannan kakar a duka wasannin da ta fafata a wasannin rukuni kenan wanda hakan ya tabbatar da cewa yanzu haka tawagar mai horoswa Arne Slot suna taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin zakaru a kakar wasa ta bana ko mun ki ko mun so haka ne lissafi yake Liverpool din a wannan kakar duk da korafi na dai ce mu suke sai kai kullun sai ka gama dai sai mu ci abin da suke kenan irin cikin kwanciyar hankalin nan ba dan a wannan kakar yanzu haka da ake magana mai horoswa Arne Slot kungiyarsa ta lashe wasanni guda 5 a jere a cikin waɗannan 5 din kuma akalla ta zira kwallaye 2 a kowane wasa da ɗaya daga cikin waɗannan 5 da ta fafata wanda hakan ya tabbatar da cewa yanzu tana kan matakin neman nasara a wasan ta na 4 a jere a gasar cin kofin zakaru bayan nasarar da na bayyana ta samu akan AC Milan Bologna da RB Leipzig wanda hakan ya tabbatar da cewa rabon Liverpool da ta aikata haka a gasar cin kofin zakaru tun kakan 2021 zuwa 2022 suka taka irin wannan rawa a gasar cin kofin wato zakarun kenan ta nahiyar Turai to yanzu ga su ga kungiyar kwallon gaba ta Bayer Leverkusen wanda ita ma Bayer Leverkusen a wannan kakar kamar da faɗa ta fara ni dai ba yabo dai ba fallasa kawai za a ce dan yanzu haka a gasar cin kofin zakarin tana da maki 7 kuma tana nan a daidai wannan lokaci a cikin matakai na farko a wannan gasa dan ka dubi teburin ina ga daga mataki na 3 ne ko na 4 ne har na tara duk makin su 7 ne duk suna nan su Arsenal su Liverpool din kafaki ɗaya da su Bayer Leverkusen din duka duk suna nan a wannan mataki to kuma gashi matsalan shi ne tazaran maki 7 tsakanin Bayer Leverkusen da kungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gasar cin kofin Bundesliga kaga sun tashi mai da martani kenan ta hanyar da ya dace Haji Mayu na ga maka ka rabu da Bayern fa billahi lazi duk haukar da za a yi Bayern kakan wasa ɗaya ne kawai za su bar ka shuka duk tsiyar da za ka shuka ran sai baki suka fasata zarafin ka za su cikin kwancin hankali a wannan gasar ai sai ba an haɗu RB Leipzig da Bayern ba in aka haɗu ne zaka gane cewa ruwa ba sa an kwando bane a radun Allah koi na ga maka amma bari mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana tsakanin Bayer Leverkusen din da kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool filin wasan ta na Anfield shine zai karba kuncin wannan wasa wanda tuni mai horas da kungiyar ta Liverpool Arne Slot ya tabbatar da cewa dan mai horas da ita wato dan wasan ta na baya kan Ibrahim Konate ya shirya tunkarin kungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen dan wasan ma da kansa ya bayyana mana haka idan baka manta ba shi da kansa ya fito ya bada wannan ba'asi ne cewa ya shirya tunkarin karawa da kungiyar ta Bayer Leverkusen wanda wannan rauni da ya samu a haduwar da suka da Virgil van Dijk ba mummunan rauni bane kuma ya shirya babu wani kare a jikinsa domin ganin cewa ya da fagen daga a wannan wasa da za su murza da kungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen haka dai bayanin ya fito kwarai da gaske bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da wannan wasan da zai gudana tsakanin kungiyar ta Bayer Leverkusen da kungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Sala to ya ne zaka ci gaba ne ko kuma na ga menene sunansa Alkasim na Liverpool yana cewa ina musu adawa ni muku adawa ne babu adawa ai ka san kakan da ta gabata a irin wannan lokacin tawagar mai horoswa menene sunansa Ange Postecoglou na kungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham suna saman teburi gasar Premier da irin makin da Liverpool take da shi makin ɗaya kan yanda Liverpool take da wannan maki haka ana su menene sunansa Postecoglou kungiyar su take da irin wannan maki sun lashe wasannin su guda 8 su ba a cikin 10 farko amma daga nan ya abubuwa suka sauya ba fatan haka muke muku ba fa amma ku dinga sara kuna duba bakin gatari akwai abin da yasa duk muke cewa baka kokari kuma kun san ba kawai har rijiya da baya kuke da kalli wannan wasan da suka buga mu da Brighton mintuna 45 na farko a ranar kawai ne ba rabo ne amma da Brighton sun sha da yawa ka bari ku tunkari wata kungiya aka gani wanda za su dan jajjake ku su da ku cikin hankalinku nan ne zaka gane cewa ai tuntuni da hango matsala billahi mu mun hango matsalar kai da kanka zaka zo ka faɗa ko kai ne Abba ko kai ne Jibril bi Adam ni ba ruwana ko kai ne Alkasim ba abin da ya dame ni zaka zo ka same muna nan anan zan zo in ce muku ai wane ya zo ya ce kaza da kaza ba wa sai dai su ki faɗa amma mu mun sani kai
mu ajiye kungiyar kwallon gaba ta Liverpool da Bayer Leverkusen mu dangana birnin wato kasar Portugal kai karawar Sporting Lisbon da kungiyar kwallon gaba ta Manchester City. Kafin sannan bara mu je shagon Suleiman mu je mu karɓi wannan sako alabishi idan mun dawo sai kuma mu dora a can kasar wato Portugal din. Ina masu neman tunnel, tabbas sauki ya same ku a wannan mataki kwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, kwarai da gaske sauki ya same ka a wannan mataki tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki daya. Kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allah. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki daya. Akwai azil na Dangote a wajen sa kwarai da gaske. Kazalika ba fa anan bayanin nasa ya tsaya ba kwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajen sa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurin sa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan bangaren Allah da. Akwai clip karami da babba kamar da Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman din Allah da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah da idan ka dangana shagon sa zaka samu kwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allah idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30. Akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake bukata in dai wai harkan tunnel ne ka je wajen Suleiman kawai an kulle kofa, ba a ko'ina yake ba illa iyaka kawai ka dangana Inamdi Azikiwe na bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 080640773720 ko kuma 070017615988 in Allah ya da. Duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauki ka lalube shi domin ganin cewa ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan bukata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Suleiman a wannan mataki mu makale a sansanin kungiyar kwallon gaba ta Manchester City da Sporting Lisbon, wanda jerin kungiyoyin guda biyu za su tankari junansu a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To mai horaswa Ruben Amorim watakila wannan dama ne a gare shi na ganin cewa ya taka burki wa ɗaya daga cikin abokan hamayyansa wato Pep Guardiola, wanda tabbas nan da ƙasa da mako guda wannan mai horaswa zai zama kwarai da gaske abokin gaban Pep Guardiola. Dan duk inda ake maganar Manchester City da Manchester United ka san hamayya ne zalla da kuma gaba kwarai da gaske a kowane sassa. To wannan kara yana iya kasancewa wasan da shi Ruben Amorim zai share fage na tunkarin wasanni a gasar cin kofin Premier ne ko kuma yani ne kam. Dan Sporting Lisbon dole ita za ta karba kuncin AC Milan kamar da jadawalin wasanni tabbatar, kuncin Manchester City kamar da jadawalin wasanni tabbatar a wannan kara wannan zagaye na gasar cin kofin zakaru. Lokacin da aka jadawalin duk ba musamman mai horasa Ruben Amorim zai sha ruwan birnin Manchester ya kuma zauna a birnin Manchester ya horas da Manchester United ba. To gane shi yanzu kwarai da gaske ne rayuwa ka san abubuwan sai a hankali, komai yana iya faruwa. Gashi dai inda makomarsa ta tabbata a halin yanzu. A wannan mataki City tana nan a teburin gasar cin kofin zakaru da maki 7 bayan wasanni 3. Ita ma Sporting Lisbon makin ta 7 ne a wannan gasa na cin kofin zakaru a jadawalin teburi da ke dauke da jerin kungiyoyi 36. To bayani shine mai horasa Ruben Amorim da kungiyarsa suna kan ganiyarsa a wannan matakin gaskiya, saboda kungiyarsa ta Sporting Lisbon a halin yanzu wasanni 28 ta buga ba a duke ta ba. A manya-manyan gasanni ba wasanni 27 ta buga. Gasar league na cikin gida, karamin kofin su na cikin gida da gasar cin kofin zakaru wasa 28 kenan ba a duke kungiyar kwallon gaba ta Sporting Lisbon ba. City ko a gefe guda duk da cewa a cikin gida tana mamaye abubuwa, tana bada matsaloli wa jerin kungiyoyi, amma fa tabbas za ta tafi filin wasa na kungiyar ta wato Sporting ne a wannan mataki tare da kalubale da take fuskanta. Kana iya cewa raunukan yan wasa, kana iya cewa matsalan zira kwallaye da City take bari ana zira mata. Dan tabbas a kwanakin bayan nan gugurmayar City shine na bangaren tare gida.
Pep Guardiola mai horoswa ne wanda mun san yanzu haka ya tabbatar da cewa kungiyarsa tana gwagwarmaya tare da raunukan 'yan wasa da dama da take dauke da su a halin yanzu a cikin togar. To, in ana maganar matsalar raunuka tare da buɗe kofa a zira kwalla a cikin ragar kungiya, tabbas dole mu ce Manchester City, kuma shi yasa muka yi wannan bayani akan ta kware da gaske. Amma fa a bangaren Sporting Lisbon wani abu daban ake magana. Barka ji rawar da suke takawa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon a wannan mataki yanzu haka a wannan kakar ta lashe wasanni 10 kai tsaye a gasar cin kofin league na cikin gida. Ta ci wasa 10. Yawa, wanda hakan ya tabbatar da cewa gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting ba za ta kasance a wani mataki a duniya da za ta yi addu'an tunkarin ƙungiya irin Manchester City ba a halin yanzu. Kuma waɗannan 10 duka a wannan kakar a gasanni duka da ta fafata wasa 7 a jere, ƙungiyar ta Sporting Lisbon ta samu nasarori a cikin filin wasan ta duka ta casa abokan kara. Na ga maka a halin yanzu dole ne zama cewa suna lashe bakin su, kuma shi ma Ruben Amorim yana ganin cewa a wannan kara dole ne ƙungiyarsa ta bada abin da ake bukata saboda mugawa bayan Manchester United su buɗe baki da kyau su yi dariya, su kuma san cewa tabbas suna da mai horoswa mai nagarta a hannunsu wanda zai iya taka Pep birki, su kuma taka tare da mai horoswa Pep Guardiola a gasar ajin Premier ta kasar Ingila. Dole ne 'yan wasan Sporting ne zama da cewa suna da cikakken ƙwarin gwiwa na tunkarin wannan wasa saboda su bawa mai horoswan su ban kwanan da ya dace. Ka san wani lokaci ban kwanan ne idan ya zo to kowa zai zama da cewa wannan shine ƙwarin gwiwansa kuma zai dage ya taka rawa saboda mai horoswa ya samu abin da yake bukata idan aka zo ga maganar ban kwana da kungiya a rabu lafiya. Akwai dan wasan sa na gaba wani maye wanda asali suka gagara saya. Gyökeres nake ga maka. Victor Gyökeres kansa yana ci da wuta a halin yanzu. A wasannin sa guda 4 da suka gabata ya zira kwallo 8 shi kadai. Juma'ar da ta gabata kwallo 4 ya sha shi kadan sa. Na ga maka. Duk da ya bayyana rashin jin daɗin sa na cewa Ruben Amorim zai bar kungiyar, amma wannan ya kasance ba wani abu bane illa iyaka abu da zai yi jimami a wajen fili idan aka fita, amma a cikin fili aikin sa ya dage yayi kuma ya zira waɗannan kwallaye. To ka ji bayani. City tana fuskantar kalubale a halin yanzu idan muka da bangaren kungiyar da take kokarin fita waje ta je gidan kungiyar ta Sporting da tankare ta. City tana kokarin dan yanzu ta rashin nasarori a wasanni 2 a jere, kuma wannan wasa idan ta bari aka doke ta rashin nasara a wasa 3 a jere, wanda hakan zai kasance karan farko tun shekara ta 2018. Kuma gashi suna fuskantar matsala wajen tare gidan nan gaskiya. Dan an zira musu kwallaye 8 a wasannin su guda 9 da suka gabata a wajen gida a gasar ta cin kofin zakaru ma kadanta. To, amma da sauki a wani bangaren. Saboda mai horoswa Pep Guardiola ya bayyana cewa tawagar 'yan wasansa da dama 'yan wasan sun murmure. Ya bayyana cewa Manuel Akanji da Nathan Ake har yanzu dai suna dan da takaitaccen matsaloli, amma fa tabbas jerin 'yan wasa irin su Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda ya tabbatar da cewa hankali na kokarin karkare murmurewarsa, duk da na ganshi a birnin wato a filin wasa na kungiyar ta Sporting a can kasar Portugal an yi cikakken atisaye tare da shi, kuma ya fi tawagar kungiyar ta Manchester City sun dangana wannan filin wasa sun kama atisaye shirin tunkarin kungiyar kwallon gaba ta Sporting. Kyle Walker ma mai horoswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa dan wasa ne wanda har yanzu yake dauke da dan takaitaccen matsala a gwiwansa, inda ya bayyana cewa Jeremy Doku shi ma yana dauke da matsala har yanzu, yayin da Savinho na kokarin murmurewa shi ma yana kokarin dawowa, inda ya bayyana cewa bayan waɗannan 'yan wasa sauran jerin 'yan wasan lafiyar su kalau. Kyle Walker dai har yanzu bai kammala murmurewa ba. Waɗanda suka kammala murmurewa suke kokarin dawowa Savinho ne da Kevin De Bruyne. Manuel Akanji ne shi ma da dan sauki. Yawa ga shi ma Nathan Ake wanda mun ga murzali da akarawa da AFC Bournemouth a sansanin kungiyar ta Manchester City. Pep ba nan ya tsaya ba. Ya bayyana cewa maganar raunuka kwarai da gaske matsala ne gagaruma a cikin sansanin Manchester City. Dan Oscar Bob ya kasance dan wasan da ya taka rawar gani a wasannin share fage, kuma ya kasance dan wasa mai muhimmanci, zai samu rauni ya ce sun yi kewarsa. Jack Grealish shi ma har yanzu da sauransa. Ya bayyana cewa kowa yana sane da lamarin dan wasa Rodri, wanda ya kasance duk duniya ba dan kullu irinsa, mai rike da kambun fitaccen gwarzon dan wasa a duniyar kwallon kafa kenan a halin yanzu, wato Rodri na kungiyar ta Manchester City. Yace idan irin waɗannan abubuwa suka faru, ka san dole kungiya ta kokarmaya, kuma shine matakin da Manchester City take a halin yanzu. Dole su amince da haka, dole ne su san cewa za su sha wuya, kuma ya bayyana cewa a ƙarshe za su murmure kuma su da kan ganiyar su. Ya bayyana cewa dole ne a kowane wasanni da ke tafi a gaban kungiyar ta Manchester City da dauke shi da muhimmanci saboda dumin sa da kuma gwagwarmayar da za ta fuskanta, inda ya bayyana cewa a kakan wasannin da suka gabata sun samu abubuwa cikin sauki saboda 'yan wasan su ba su taɓa fuskantar kalubale na raunuka irin haka kamar da ya bayyana ba.
ko dai iya da Ruben Amorim tukunna. Bari mu je Manchester United. Akwai bayanai kan Ruben Amorim ba a sin da ya bayar a cikin sansanin kungiyarsa ta Sporting a daidai lokacin da yake jajiberin buga wasansa na ƙarshe. Yawa saboda yanzu saura wasa ɗaya daga wannan kara da Sporting din da Manchester City afuwa. Daga wannan wasa saura wasa ɗaya tak a gasar League na cikin gida. Daga nan kuma sai birnin Manchester. An buɗe sabon shafi kuma kenan. Rayuwa ne, haka ne abin yake sai a hankali. To, mu tsallake waɗannan bayanai, mu dangana sansanin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mun gama da gasar cin kofin zakaru. Sai kuma gobe idan Arsenal ita ma za ta buga nata wasan. Amma dai a wannan mataki mun ajiye bayanin gasar cin kofin zakaru mun dukufa sansanin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal saboda akwai bayanai na ga maka. Wannan fitaccen daraktan nasu da ka sani Edu Gaspar wanda ya kasance ya taka rawar gani kwarai da gaske wajen farfado da kasashen kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta kasar Ingila ya ajiye aikinsa. Kwarai kamar yadda bayanai suka tabbatar Arsenal har bayani ta bayar a hukumance ta tabbatar da ban kwana da wannan bawan Allah inda ta yi masa fatan alheri tare da mika sakon godiya na musamman saboda rawar da taka. Sarkin yakin Arsenal Yusuf ya kira ni ba. Wallahi Allah bai za mu yi magana da shi bane lokacin ina kokarin zuwa aiki da naje kuma shikenan kai na ya zafi kan ankara in dawo nan kan dare ya riga da aiki. Amma bari za mu yi magana insha Allah. Kwarai. Shugaban mu gaban Arsenal barista zai ce min wallahi shi ya ji ai abin da ya kamata kenan ya ji daɗi ya kamata a kore Edu Gaspar amma ni ban gobe haka ba. Bari in kare kaina. Sosai ma ko bari in kare kaina. Bayanan sun tabbatar dai shi korafinsa shine yana da sa hannu ya ce shi laifinsa ne da Arsenal ba ta sai lamba tara ba. A kasuwar musayar dan wasan da ta gabata ya ma faɗi sunan Victor Gyökeres kai tsaye yace laifinsa ne ba a sai shi ba nace masa a'a in ka dora masa laifi shi kadai abin ya masa yawa abin ya mugun yi mai yawa sai ya shiga bincike sai muka binciko dan ka san dama haka abin yake sai ku shiga bincike sai muka shiga bincike sai muka binciko to a binciken da na binciko bincike da muka yi na gano cewar mai horoswa ko in ce shi daraktan kungiyar ta Arsenal Edu Gaspar bayanai sun bayyana cewa akwai ɗan matsaloli da suka samu ne tare da mahukunta a cikin sansanin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda hakan yasa ya zama da cewa gurbin da yake a cikin sansanin Arsenal matakin da yake rikewa sai ya ji kaman baya jin daɗin rike wannan gurbi gabaki ɗaya wanda hakan aka bayyana cewa ana tafiya abin yana karuwa ne yana samun rashin jin daɗin rike wannan aiki yasa yanke hukuncin ajiye takardunsa ya zubar da kayan yaƙi kawai ya gudu ya bar kungiyar. An bayyana cewar Edu a wannan mataki ya yanke wannan hukunci ne saboda an yi imanin cewar kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tuntuni wannan mutumi nata wato wannan daraktan nata akwai mai horas da 'yan wasan kungiyar ƙwallon shugaban kungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest Evangelos Marinakis an bayyana cewar shine mutumin da ya masa tai na ganin ya rike kungiyoyinsa guda uku Nottingham Forest, Olympiacos da Rio Ave haka bayanan suka tabbatar. Amma ba wannan ba bari mu karkare da sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tukunna kafin mu yi magana dangane da wannan bayani da yake fitowa kan wannan kungiyoyi gabaki daya. Rahotannin sun bayyana cewa kwarai da gaske wannan wato mamallakin waɗannan kungiyoyi guda uku Nottingham Forest, Olympiacos da Rio Ave din an bayyana cewa ya kwana biyu yana harin wannan wato darakta na kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yana kallon sa cikin kwanciyar hankali wanda an bayyana cewa ya ma yi masa tayi a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Sai yake karban tanye watsi saboda yana son zama a cikin kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma a cikin sansanin Arsenal an bayyana cewa Edu yayi harin zama asalin babban wato daraktan kungiyar ne gabaki ɗaya ba wai wannan darakta na bangaren wasanni ba yana son zama daraktan kungiyar ne gabaki ɗaya wanda shi wannan bawan Allah mamallakin kungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da jerin kungiyoyinsa guda uku aka bayyana cewa shi a shirye yake na ganin ya bashi wannan gurbi na jerin kungiyoyin guda uku duka kuma ya ninka masa albashinsa sau 3 domin ya bar kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewa Edu ya ci gaba da tattauna da su bayan ya yi watsi da tayi nasu ma. Yawa wanda ana ganin shine abin da yasa yanzu ya watsi da wannan tayi cikin kwanciyar hankali saboda ya samu bayanin cewa karfinsa ya ragu a Arsenal kuma ya zama da cewa wannan rage masa karfin da aka yi ya bashi matsala kwarai da gaske. To Mikel Arteta mai horis da 'yan wasan Arsenal shine mutumin da aka bayyana cewa shine zai bada ba'asin wane ne zai mai gurbin Edu Gaspar a cikin sassanin kungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewa duk wasu kunce yanzu dole Mikel Arteta da mutanensa ne za su zauna domin ganin cewa sun yanke tare da daraktan kungiyar ta wato Arsenal halin yanzu Richard Garlick da ɗaya daga cikin manyan daraktocin ta kuma Tim Lewis wanda su ne za su zauna domin su tattauna kan wannan lamari a warware ta gabaki ɗaya. To mun ji bayanin su kwarai da gaske. Mataki na farko shine
kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta rashin ɗaya daga cikin fitattun mutane wanda suka farfado da ita a halin yanzu. Da lokacin da Edu ya zo Arsenal, ina ga sarkin yakin Arsenal Yusuf shine naga bayanin ma a faifayin bidiyo da ya sanya a status ɗinsa na WhatsApp. Yake cewa lokacin da ya zo Arsenal ya ga kungiyar da ya yi tunanin ma wannan ba ma Arsenal bane. Dan ba zan manta ba a bayanan da ya bayar a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata. Yace ya zo ya samu kungiya ɗan wasa suna karɓan makudan kuɗaɗe, ba sa taka rawar gani, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, abubuwa ba kanta. Yace dole ne su sallama waɗannan ƴan wasa su kuma san yadda za a su farfado da kungiyar tare da cifano sabbin matasan ƴan wasa. Menene ba a yanzu a cikin kungiyar ta Arsenal duka an yi. To dole ne idan irin waɗannan mutane za su yi adabo da wannan kungiya ka ji musu takaici ko kungiyar da za su bari dan tabbas sun yi rashin babban mutum wanda ya tallafa kungiyar wajen farfado da ita. Shi ya kawo Mikel Arteta Arsenal. Rawar da ya taka ita ta tallafa wa Mikel Arteta zuwa Arsenal. Mu'amalarsa da Mikel Arteta shine abin da yasa duk akai waɗannan cefanen da kake gani kana jin daɗi yau. Su Ricardo Calafiori da aka siyo, Mikel Merino gabaki ɗaya. Lokacin da Arteta ya zo Arsenal baka isa ka ce ga gurbin da Bukayo Saka ma ya kware a buga ba, amma yanzu kalli Saka duk kasar Ingila a wannan bangaren daga Salah sai shi. A wani matakin ma an wani makon ya zo in yi bala'i zaka rantse da Allah ka ji shi da Salah din a mataki ɗaya suke. Duk rawar da Edu ya taka a cikin sansanin Arsenal duk suka Havertz din nan shi su su Benjamin White, Dish kai su Yurian Timber gabaki ɗaya shi yayi wannan cefanen duka a cikin sansanin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kwarai da gaske dole ne a kewansa a cikin sansanin Arsenal wannan mutumi saboda rawar da ya taka da kuma gudumar da ya bayar. Kwarai amma fa yanzu ya tafi. Maganar cefano ɗan wasa ga ku ga Victor Gyökeres shugaban magoya baya watan Janairu in kuna da miliyan 100 zai ku biya ku ɗauko shi. Amma dai na ga maka ya masa yawa a ɗora masa nauyin shi kaɗai a ce shi ne mutumin da yake a sayi Victor Gyökeres gaskiya. Nauyin ya mugun yi mai yawa. Muna yawa wato wannan mutumi menene sunansa shi Edu Gaspar fatan alheri. Barin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kawai shi kenan abin da zan ga maka wannan mataki. Sosai amma ya cancanci yabo na musamman da wannan bayani da yake fitowa. Kuma wannan bayani da ya fito na cewa an rage masa ƙarfi ina ga shine abin da ya tasiri kwarai na ganin ya bar wannan aiki tunda yana buƙatar ƙalubalen da yafi wanda yake da shi ne ma. Kuma aka zo aka rage masa gashi a ɗayan gefen mai mamallakin ƙungiyoyi guda uku Nottingham Forest da sauran ƙungiyoyinsa yana son bashi aiki na aikin kungiyoyi guda uku da kuma dan ninka masa albashi har sau uku zai je can kawai a inda kuɗi suke dan riba ake kunu fa mudu kuma dan ɗiba ma yake buhu kai mu dangana birnin Barcelona a wannan mataki bari ka je hayaniyar banza Lothar Matthäus tsohon fitaccen dan wasan Bayern Munich ya bayyana cewa bayan watanni biyu mai horoswa dama ya zo da sabon salo da sabon abubuwa da suka zo da shi a cikin kungiya to dole ne kungiya ta taka rawar gani daga lokaci zuwa lokaci kuma ta fuskanci kalubale amma ba kowace bane zai zama da cewa komai yayi city yake wai yanzu Bayern Munich ba za ta sake rashin nasara da curi da daya a karawa da kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba a radi in dai kamfani ne mai horoswa ko gobe da safe aka buga wasan Barcelona sun ci baya biyar ma ko shida dan kamfanin nan ga maka kai da sauki wallahi lazi kamfani wannan ana cewa kayan kamfani daban da na kasuwa wannan kayan kasuwa ne daban da kamfanin ga maka za su haɗu da fushin Rafinha ne kawai a wuce wajen wallahi lazi amma dai wannan tawagar bayan din da Vincent Company kam akwai matsala gaskiya akwai matsala ɗaya daga cikin abin da ya tallafa wa Barcelona ta jibji kungiyoyi a wannan kakar maganar satar gida wanda na ga suna cewa wai wannan sabon salo da aka ga a gasar La Liga na wannan semi automated offside din da ake amfani da shi kasan abin a cikin kwallo yake yasa ba bata lokaci kawai daga an dan bada minti 1-2 sai kaga kwallon ta zare abin kawai na'uran dama yana cikin ɗakin wato na'uran VR shikenan sai a zare a ce maka ai wani satar gida yi ya ci da satar gida sai a kama shi to wannan abu yanzu ana ta korafin cewa wai dan Barcelona aka yi shi ma dama kaza waya mutuwa dawo nace bayanin shine gaskiya ne ko ba gaskiya ba to in ka bincika zaka ga duka satar gida ne suna tafiya da dokoki da ka'idojin satar gida da aka rubuta kaga magana ya riga da ya kare lokacin da aka kawo wannan salo ma bamu san Hansi Flick zai horar da kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba to gashi yanzu ya zo ka san ƙwallon satar gida nawa suka kama yanzu 99 a cikin wasa 15 100 kawai za a ce 100 a wasa 15 tabbi an zira musu ƙwallo 11 wanda duka an kashe su saboda satar gida kai Barcelona kuna bala'i fa wannan hidiman satar gidan da kuke billahi ladi amma Hansi Flick ne mujan wuyan da ya kamata a jinjina gaskiya dan kuma da ƴan wasan baya maganar gaskiya musamman Pau Kubarsi da shi da Inigo Martinez Pau Kubarsi ne shekaran sa nawa ne kam 17
kaga duk bala'in da yake suna taimakon junansu, wannan yana amfani da gogewan wannan yana amfani da yarintan wannan da kafafuwansa, shikenan abin sauki gare shi. Dama kai kam in dai kuka samu mu'amala mai kyau kuka fahimci juna a filin wasa ka shikenan. Abin da kuma Barcelona Hansi Flick yake kenan tare da Inigo da shi da dan wasa Pau Kubarsi, gashi sun ki gajiya kullum buga suke. Raunukan yan wasan ma ko ina ana dawowa banda bangaren tsaron baya. Araujo ya ki dawowa, Eric Garcia ya ki dawowa da shi da Christensen duka sun yi shiru kawai suna kwance a gida. Rauni bai murmure ba. To bari dai mu jira mu gani. Su ma za su buga wasa a gasar cin kofin zakaru a ranar Laraba mai zuwa. Sai nan idan Allah ya kai mu ranar Talata sai mu fitta sharhi ko ince sanyin safiyar Laraba mu bada bayani kwarai da gaske dangane da kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawan da za ta yi a gasar cin kofin zakaru, wanda yanzu ta sha kan matsalan ta gaskiya a gasar na cin kofin zakaru musamman bayan dukan da ta yi bayan ma a wannan mataki. Kai mu dangana birnin Manchester, sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Manchester United dai ka sani magana ce ta aikin horaswa, magana ce ta Ruud van Nistelrooy da sauransu. To amma akwai tsiya a cikin lamarin United din nan, bari ka ji bayani da yake fitowa kan Ruud van Nistelrooy. An bayyana cewa ‘yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United so suke Ruud van Nistelrooy kasance tare da Ruben Amorim a cikin tawagarsa na masu horaswa, saboda suna ganin shi mutum ne wanda yake kama mu'amala mai kyau tsakanin ɓangaren masu horaswa da kuma ‘yan wasan ƙungiyar. An bayyana cewa ‘yan wasan sun gamsu da rawar da yake taka wajen isar musu da saƙonni ta hanyar da ya dace. An bayyana cewa da yawa daga cikin ‘yan wasan Manchester United suna da goyon baya cikakke na ganin an bar Ruud van Nistelrooy a wani mataki na wato sansanin Manchester United. Idan har aikinsa na wannan horaswa da aka bashi na wucin gadi ya kare. Van Nistelrooy an bayyana cewa kwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United ana ganin mutum ne shi wanda yake da gagarumin rinjaye musamman saboda rawar da ya taka a matsayinsa na dan wasa. Ya taka rawar gani kwarai da gaske, kwallo 150 ya sha a matsayinsa na dan wasa fa. To har yanzu dai an bayyana cewa babu wani bayani ya zuwa yanzu a hukumance dangane da abin da ya shafi mutanen da Ruben Amorim zai aiki da su a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United. Amma abu guda ɗaya da aka sani shi ne wannan mai horaswa zai taho ne tare da mutanensa guda 5 wanda suke aiki a Sporting Lisbon. Akwai wani tsohon mataimakinsa wanda ya kasance a duk ƙungiyar rigin suna tare, Carlos Fernandes da Adelio Candido, wanda an bayyana cewa waɗannan suna tare da su a kodayaushe. Ga kuma tsohon gogaggen fitaccen mai horaswa Emmanuel Ferro, wanda aka bayyana cewa shi ne yake aiki a gurbin da Ruud van Nistelrooy yake so ya aiki tare da Ruben Amorim din nan. Kafin mu je gaba a matakin ba'asi, a wannan matakin an bayyana cewa Ruud van Nistelrooy a cikin sansanin Manchester United ana ganin mu'amalarsa mai kyau tare da buɗe kofa da yake dangane da abubuwa da dama ta hanyar ne dace yana tallafa masa kwarai da gaske. Dan tuntuni ya bayyana sha'awarsa kai tsaye mahukunta ne yana son ya aiki tare da Ruben Amorim a Manchester United. Amma idan ka duba zaka ga bayanan da suka fito sun bayyana cewa har yanzu babu wata mu'amala ko in ce ba wata ganawa da ta gudana tsakanin Amorim da wannan mai horaswa Ruud van Nistelrooy, wanda ana ganin Ruud van Nistelrooy kofarsa abu da take kuma yana so ne ma su gana tare da Amorim saboda ya san menene makomarsa a cikin sansanin Manchester United. Ka san me? In muka kalli abin ta bangaren Amorim, in ni ne shi ina zuwa zan ce a kori Van Nistelrooy, ba na san sa. Nisa na ce haka, makashinka yana nan tare da kai. Karin ƙarya ka tambaye ta na. Mu da kanmu ma da muke zaune a nan mun faɗi wannan. Yawa mun ce muku Ruben Amorim ne sunansa Ten Hag, makashinsa shine Ruud van Nistelrooy, kuma ya zo ya kashe shi. To United idan har ta zama da cewa tana da wannan Van Nistelrooy din a kusa da ƴan wasanta da kuma shi mai horaswa, a koda yaushe idan abubuwa suka rincaɓe, United ba za ta yi tunani 2 ko 3 ba za ta kori kowa mai horaswa da cewa Van Nistelrooy ji gaba da aiki. Tana da wannan tabbacin a koda yaushe, tana da mutum wanda yake sanar da menene yake faruwa kuma zai iya shawo kan matsalolin cikin minti kaɗan. To kaga wannan ya bar kungiyar a matakin da dace. Idan kai ne Amorim kana zuwa sai ka ce to a kore shi. Idan ka kore shi shikenan sai ka kwantar da hankalinka kai aiki wanda ka san baka fuskantar wani barazana na maganar wai a sallame ka a ba wani wanda kake tare da shi a cikin kungiyar. Shine bayanin. In ya tafi shikenan ka gama da shi. Amma kuma a bangaren shi Ruud van Nistelrooy din zaka iya cewa za a bashi kuɗin fansa dole na contract ɗinsa. Wannan ya zama dole sai an sallame shi kwarai da gaske, saboda wannan shine watan sananno a United, an bashi contract shekara 2. Dole sai an biya wannan kuɗaɗe da suka rage. In ya fita kuma yanzu ba zai gugurmin samun aiki ba ko na minti guda, amma san da yake wa United, gudunmawar da ya ba United, ba a sinsa dangane da United, son kungiyar da yake,
yana iya nufin ka ajiye shi saboda ka taimaka masa ka kuma tallafa masa ya ci gaba da jin daɗin wannan daman da ka bashi ne horas da kungiyar duk duniya ya nuna cewa babu kungiyar da ke so kamar ita shine kawai magana. Ruben Amorim a shirin da suke na tunkarar Manchester City ya bayyana cewa idan sakamako ya kyau za a bayyana cewa shine sabon sa Alex Ferguson da yake zuwa. Yayi dariya. Yace idan kuma sakamako ya tafi ba ta hanyar da ake so ba to tabbas tsammanin magoya bayan Manchester United zai ragu sosai. Amma dai shi ya bayyana cewa abin da yake so ka a wannan wasa shine kungiyarsa ta samu nasara kuma ya zama da cewa a ƙarshe ya yi ban kwana da filin wasa na kungiyar ta Sporting na wato Alvalade ta hanyar da ya dace tare da samun nasara akan kungiyar ƙwallon ta Braga kafin ya dangana sabon aikinsa a birnin Manchester sansanin kungiyar ƙwallon ta Manchester United. Amorim din na haka idan na kalle shi yana magana yana burge ni saboda ya san yadda yake tafiyar da abubuwa a lokacin da yake tunkaran manema labarai. Ka san wallahi baka san yadda zaka iya magana da manema labarai furcinka maganan fatan baki sai kore ka aiki. A sansanin kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Robert Sanchez mai tsaron ragar kungiyar a wannan kakar ka san za a buga wasa 10 ko to shi kadai ya tafka kurakuran da suka ji aka zira Chelsea ƙwallo 4. Shi kadai a wasa 10 ya tafka kuskure guda biyu wanda kai tsaye an sha Chelsea, ya bada kyautar bugun da kai sai mu tsaron gida guda biyu kai tsaye an sha Chelsea. Wanda Kepa Arrizabalaga da suka kora a tarihin murza wasanni da yawa Chelsea gabaki daya kurakuran da ya tafka duka wanda aka zira Chelsea ƙwallo guda 3 ne tak a tarihin sa na murza da kungiyar ta Chelsea. Yanzu mun ce suna buƙatar mai tsaron raga sai a ce adawa ne. Ko da ke ƴan Chelsea ba sa cewa muna musu adawa amma Abubakar Umar ƴan kanki tun da suka canja da United sai ya bace. A to ya san sun yi abin kunya ai. Naga Atiku da safe ya zo yana duka mun sallamawa ba ya san bai zo da shi sai Allah. To kungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki an bayyana cewa duk da wannan gwagwarmaya sun yi imanin cewa Robert Sanchez mai tsaron raga ne wanda yana da nagarta kuma mahukunta a cikin sansanin kungiyar suna ganin cewa yana da abun da ake bukata ne zama fitacce mai tsaron ragan da a tarihin gasar ajin Premier ta kasar Ingila zai shiga cikin jerin jadawalin masu tsaron raga wanda suka taka rawar gani wa jerin kungiyoyinsu. Ku ci gaba da mafarki. Wannan mai tsaron ragan ni ban gan shi dauke da wani abu da zai iya bayarwa ne zama fitaccen mai tsaron raga. Kana magana ko a Chelsea ma su Peter Cech da aka yi da Thibaut Courtois a duk sun ninka shi sau 250. Maganan gaskiya dai. A to wannan Sanchez din da sauki gaskiya riginsa din ma ba kanta ka je kungiyar da ta kashe biliyan 1 ba ta da mai tsaron ragan da za ta iya gani hankalin ta kwanta. Allah ya sauka. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100% sai anjima.